Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, mun dauko muku wannan bidiyo ne kai tsaye daga inda jerin jaruman Kannywood ke gudanar da wato ainihin sallah show wanda muke kira wato da murnar sallah ga masoyan su, inda wannan shekarar murnar sallah da suke ko kuma in ce sallah show din da ake yi a halin yanzu ya sha bamban da wanda aka saba yi, saboda sallah show din bana ana yin gasa ne a tsakanin mawaka a ga wane ne azzakakurin mawaki a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood a wannan shekara, kamar dai yadda zamu nuna muku a cikin wannan bidiyo. Yanzu haka wannan na ana gudanar da wannan gasa a matsayin sallah show a cikin babban birni wato Kano a halin yanzu. Sai dai kafin mu soma a cikin bidiyon namu, mai kallon mu a daidai wannan lokaci, muna so ka dakata ka danna mana alamar subscribe akan wannan tasha tamu, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sa ka kasancewa da videos dinmu masu amfani a koda yaushe a duk lokacin da muka daura. Idan kuma koda ma ka yi mana subscribe, ka danna alamar like akan wannan tasha tamu, sannan ka yi share zuwa ga yan uwa domin su ma su gani. Ga dai bidiyon wato yanda al'amarin ke kasancewa. Kamar dai da kuka sani, masu kallon mu a daidai wannan lokaci, waɗannan waɗanda aka tara a wannan gasar wadda ake ciki yanzu, inda Tini Hamisu Vereka ya gabatar da waƙarsa da ya yi sabuwa wato a jiya. Wasu sun sani, wasu kuma ba su sani ba, dukkan wani mawaƙi da ke cikin wannan gasa a jiya wato ranar sallah ya rera wata sabuwar waƙa wadda da wannan waƙar ita ce za a yi performing a gane wane ne mawaki wanda ludayensa yake kan dawo a halin yanzu a masana'antar ta Kannywood. To sai dai mai kallon mu a daidai wannan lokaci, kamar yadda kuka sani, a duk shekara waɗannan mawaka da jarumai suna gudanar da wato sallah show din su daban-daban ne. To sai dai a wannan karo an yi shi a lokaci guda ne, wato kuma a wuri guda musamman, saboda kamar yadda kuka ji mun gaya muku cewa ma'ana za a yi wato fitar da gwani ne na mawaka. Kamar yadda kuke gani, jaruman Kannywood da dama sun halarci wannan wuri, kamar irin su Ali Nuhu, wato Adam Ezango da dai sauransu, har da jarumai mata kamar yadda kuke gani a halin yanzu su ma sun samu halartar wannan wuri. To sai dai mai kallon mu a daidai wannan lokaci, muna so ka dakata a daidai wannan lokaci ka danna alamar subscribe akan wannan tasha tamu domin kasancewa da videos din wato waɗanda za mu riƙa kawo muku kai tsaye daga wurin da ake gudanar da gasar, saboda a yanzu haka ana shirye-shirye ne za a fara yin gasar. Insha Allah akai-akai za mu riƙa kawo muku bidiyon yanda al'amarin yake ciki a halin yanzu. Kai dai ka danna subscribe akan wannan tasha tamu domin kasancewa da videos din, sannan a yi share ga 'yan uwa domin su ma su gani. Mun gode.